sada zumunci, haɗa kan al'umma da haɗa kan jama'a baki ɗaya. Ina godiya wa mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Bauchi irin wannan gudunmawa da yake ba jami'an tsaro a kowane lokaci. Ya kwamishina a polis na jihar Bauchi da kwamandan Nigeria Civil Defense da kwamandan na Immigration Custom Service da Nigerian Army baki daya. Muna godiya, suna ba mu dukkanin ƙarfin goyon baya don gudanar da haɗa kan jama'a da ba da zaman lafiya baki daya a jihar Bauchi. A matsayinka na jami'a, To kira na ga 'yan uwa Kiristoci da wannan rana ta sabuwar shekara, na roƙon su da su haɗa kai su yi wannan taro na sada zumunci da zaman lafiya, da kuma su tabbatar an yi wannan taro cikin lafiya, cikin nishaɗi da mutuwa ba tare da tashin hankali ba. Ina roƙon 'yan uwa matasa don Allah kar a je a yi shaye-shaye ana tashin hankali. Wannan rana ce wanda ta zama rana ce wanda za a roƙi Allah Ubangiji Subhanahu wataala domin ya bamu dukkanin bukatu. 'Yan uwa wanda suka samu kansu a cikin kunci irin na rayuwa, Ubangiji Allah ya kawo musu sauki